Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau filin namu mun ci sa'a mun zo ya daga Allah Traditional Medicine wato Dr. Hasina. Dr. Hasina, kiwo masu saurare sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ce Dr. Hasina, ya daga Allah Traditional Medicine. Alhamdulillah. Wato ina ta jin wannan sunan kafafen yada labarai, ina ne, gidajen rediyo, gidajen TV, TikTok ne, wane da waye. To wasu sai su ta tunani wai ina ya daga Allah nan take. Kafin mu nutsa cikin wannan, ki bawa mai saurare cewa wannan shagon naki a ina yake. To da farko dai masu saurare, shagon ya daga Allah yana nan a Zoo Road kan titin layin masallacin Murtala opposite da Hockey Police Station. Muna nan a wannan benen. Wato daga total kenan. Idan ka biyo kamar za ka yi masallacin Murtala, idan ka ɗaga kanka sama, benen da yake kallon police station na filin hockey za ka ga an rubuta ya daga Allah. Haka ne ko ba haka bane? Wannan gaskiya ne. To, mu nutsa cikin shirin. Ga magunannuka kala-kala.